Mabuɗin wahala kwaɗayi, mabuɗin wahala kwaɗayi, mabuɗin wahala kwaɗayi, mabuɗin wahala kwaɗayi. Wa alaikum salam. Na shanu 5 ne da kuma awaki guda 2. Da Allah ka rayu wasa. To babu damuwa insha Allah, nagode. Ba matsala. Sakatare. Na'am. Kana ina ne? Okay. Yawwa, kana ji? Na ji. Ka je gun motar su Ɗanladi. Na'am. Lalle shanu 5 ne da awaki 2. Na'am. Ka tabbatar an loda su. Ba matsala. Tukunna sai ka dawo ka bani bayani. Ba matsala. Yawwa, aha. Malam Tanko. Alhaji. Ya gajiya? Ya gida Alhaji. Lafiya kalau. Ayyuka da fama. Alhamdulillah. Kai ne a tafe? Wallahi ni ne a tafe. To san da zuwa. Madalla sana Alhaji. Sannu. Wato wani abu ne yake tafe da ni. Na'am. Wato Alhaji wannan ita ne da Baba Ladi. Ita ne Na'am, ce- wannan. Na'am. ita ne ce kula da dabbobin wajen babanka. Na'am, Na mahaifi. garin gangare. Na'am. Yawwa shi ne muka kawo ta ka ganta. Saboda ko da za ta ci gaba da kula da dabbobi yanzu dai sai abin da ka ce. Wannan gaskiya ne. To malam Tanko kai kokari sosai. Na'am, Baba Ladi. To sanne na wuni? Ya gajiya ya gidan? Ya lafiya kalau. To masha Allah. Baba Ladi na ji daɗin zuwanku. Kuma kusan duk mutanen da suke wa mahaifinmu kiwo Allah ji kansa da rahama kafin ya rasu na san da yawa daga ciki kuma kina cikin wanda aka bani labarin ki sosai da aniya. Kuma na ji daɗi sosai. To abin da zai faru yanzu dai shine ina cikin wasu sabgogi ne da yawa. Zan duba na gani duk shawarar da na yanke. Insha Allah zan tuntubi shi Malam Tanko sai ya gaya miki in ma zan karbi dabbobi ne ko kuma in bari ki ci gaba da kiwon su duk yadda ake ciki dai zaki ji insha Allah. Kuma na gode sosai. Allah ya saka da alheri. To shikenan Alhaji. Wannan abu kan ayi naka ne ko ka karba ko ka bar mun ci gaba da shi daidai yanda ka gani. A ke din ai na samu kyakkyawar shaida a kanki insha Allah dai komai ba zai gagara ba. Ba da Yanzu dai ina cikin sabgogi da yawa. Insha Allah duk yadda na yanke shawara zan samu shi Malam Tanko zaki ji komai daga gare shi. Yawwa. Malam Tanko. Alhaji Allah. Haba Aliyu kai hakuri mana. To ni in ba za ka yi hakuri ba zan tashi ma in tafi. Ai, tafiya ma ke cewa zaki? Ashe zaki iya tafiya ki bani a cikin wannan halin da nake ciki? To ai na baka hakuri ya kamata ka koyi min uzuri. Ka san fa ko ni wace ce. Kin san tsawon lokacin da na tsaya nan ina ta jiran ki ina zaune tun sama da awa 4. To ai hakuri. Shikenan ba damuwa. To yanzu ya ake ciki? Daman babata ta je ta bar ni. Ta mun miji a can. Kika ce me? Ta mun miji mai kuɗi mai arziki baka gan shi ba. To me kika tsaya kina jira da almajiri fakiri irina? To ki je can din. Me kike min dariya? Me kike min dariya? Wai me kike ta min dariya? Ali har ka ba ni tausayi. Kin ga Habiba? Ki daina min irin wannan wasan. Kin jiya na ji a zuciyata? Ai wai yake sa irin wannan zuciyata ta buga ai. Kin jiya na ji kwa? To ya haƙuri. To ai kai din ne ma. Shikenan dai yanzu. Babu damuwa. Ni kin jiya na ji a zuciyata amma shikenan ya wuce. Ba komai ni ma ramawa ne. Yanzu kin ga kin sai za yanzu? Cira ni barin je dawo, barin je dandali in dawo. Yanzu uwar gida ki sauna mamaki. Wallahi abun al'ajabi al'amari na Allah ki duba yanzu bara yanda amfanin gona ya zama. Bana kuma ki duba wani sauki na Allah da Allah ya kawo. Sai da mu yi wa Allah godiya.
haka ne rayuwa kenan. wani ya siya dai ya ci riba, to ya siya kuma bai ci riban ba, to amma a da wata shi ma ya ci riba. Ki san mu al'adar mu mutum zai faɗi fa ya faɗi amma in ya ci riba sai ka neme ka rasa bara ka ji ya kama ka labarin ba, ko ba ka bane. Assalamu alaikum. Kin dawo ne? Babu kin dawo ne? Na dawo inda safe na fita har la'asar yanzu. Ina kika ji? A'a, baba. Ka ce baki yadda da ni ba? Habiba, idan babanki ba ta yadda da ke ba, ai ni na baki goyon ba, na yadda da ke. A'a, ni ma na yadda da ita, sai da in ita ce bata yadda da ni ba. To, baba me ya kawo wannan magana? Yawwa, Habiba ƴar albarka dama na miki miji. Inna lillahi baba miji kuma gaskiya ni ban yadda ba. Kin ga abin da nake ga miki, kin ga abin da yake tsoro ya faru, kin ga ya zai faru ko? Kin ga abin da yake ga miki, yaran nan fa na zamani mu yanda muka yi ta shekaru da suka shuɗe, yanzu abin ya sha bamban fa da zamani ba. Ya kamata fa mu rinka sara mu duwa bakin gatari ba, mu rinka ganin yanayin yadda rayuwa take tafiya ba. Ai wannan abun kwa kun mutuwa za ta yi ta rayo sai an yi shi wannan abun. To kada ta mutu. To za a yi ku mu gani. Mu je zubawa. Aliyu kenan. Allah da gaske nake maka. Ya aka haka ta faru? To a yanzu kan abin da ya faru ya riga ya faru. To yanzu ya ke ga za a yi kenan. To yanzu dai abin da zai faru shine mu je mu ka samu babata ka mata bayani dalla-dalla kai da kanka. Amma ki sanar da baba take cewa zan zo ne? A'a ban faɗa mata ba, kawai dai ni ne na ce mu je mu kawai. To ba komai, mu je mu. Bismillah. Allah ya kamu lokacin sallah. Ai ina gaya maka insha Allah abun nan in ya tabbata. Ba abun da ba za a abun nan ba. Allah ko to shigo mu. Ai ai baba take. Shigo mana, ai ne na ce ka shigo. To fara yin gaba dai. Mana To ai ni baba take ne. zo mu karisa. Kisan da muke ina dan tsoron nan gaba ɗaya ta sai a hankali. kawai. Ai ni ina abun nan. Suwaye nake ji ne, Habiba? Baba dama Aliyu ne na kawo. Ayya Aliyu. To Aliyu ya shigo mana, ai na ma gidansu ne ya shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aliyu. Ina wuni? Lafiya. Lafiya kalau. Ya baban naka. Lafiya kalau baba. Sannu da zuwa. Yawa sannu. Ai nan gidanku ne. Ai ba sai an ce maka shigo ma, ai kai dan gida ne ai. Haka ne baba. To sannu da zuwa. Sannu sannu. To karsa baran nan To to. Bismillah. Sai dai ka zo kuma baban Habiban ta fita anguwa, amma ina tunanin ba za ta dade ba. Kai lawanji, ka kama dusan naka kai. To ka ji ta ma. Alaikum. Wa alaiki salam, kin dawo? Na dawo. Su Aliyu ne suka zo bayan kin fita. A wani Aliyu dan iska kenan zaka ce mu. Uwar gida, ki bi a hankali, ba a haka. Ki bi a hankali. Kai kake daurewa Habiba gindi kenan. Ba wannan bane, ita rayuwa yanda kake wa danka kyakkyawan zato, to wanda yazo ya san danka har yazo gidanka ya gaishe ka kai maka bar kyakkyawan zato. Kai kuma Aliyu na dawo gare ka. Daman kai kake hurewa yarinya kunne. Wanki da guga kake da me zaka rike ta, kai baka da shi mu ba mu da shi. Saboda haka kan na ƙara ganin ka zo inda take. Ka kama gaban ka ta kama nata. Dan haka ka tashi ka bar min gidana. Kama hanya ka fita. Fita daga gida, bana son ganin kana ƙara ganin ka a cikin gidana. Kama hanya ka fita, bana so. Kwaya je ka. Kar ka ƙara dawowa cikin gidan nan. Inda sake ganin ka sake dawowa cikin gidan nan. Sai na yi ƙarar ka. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Haka kawai ga arziki ya doso ni zaka zo ka bata min budget ɗina. A wani dalili? Shine nake gaya ma. Kaga batun wannan abu nan din nawa ma. Hallan da shiru bai ban wai wancan nan can da muka da kai wallahi hallan da kar ka fada mu wannan saboda abubuwan gaba ɗaya sun ci kurkuɗe ai abun ba daɗi amma fa gaskiya ta wani gefen akwai daɗi yanzu ka kalli gonar ruwan abu nan nan MTD wani man shi to MTD amma alaikum salam mala aliyu barka da gajiya lafiya ka wallahi ya ayyuka alhamdulillah Kace kuna nan mala Hamza. Mala aliyu amma ya naga kamar kana cikin damuwa Ai ban ma san na iso nan ba.
kar ka faɗa to me ya fara haka ina tafiya zuciya tana ta magana kwarai kuwa ai abin da ake amma me ya fara haka Malam Hamza ina yarinyar da nake nema Habiba wallahi na gaya ma yau na je ni dazu na je mun gaisa matar babanta ta fito kar ka ce mun baba ladi ita dai ta ba irin cin mutuncin da ta mun wai in daina zuwa wurin isu kaza da kaza da kaza bakakin maganganu iri-iri wai sana'a da nake babba ta kai na rike ta wai za ta yi haka ta ce mu za ta yi ta ce mun kuma idan ta sake gani na za ta sa a walakanta ni kuma ita ma za ta ci mutunci na ta ce maka haka ta ce mu baba ladi ita baba ladi haka ta ce mu to menene a ciki ne to sai ka rabu da ita da mutuncinka da sana'arka a gari ko ya da balo haka ne to wadda idan bata bashi ba wata nema suke nawa ga sana'a gari burcik ga sana na baka labari haka ne to kawai ka rabu da ita kwantar da hankalinka suna nan dubu yasu idan bata baka ba a wani waje za a baka da mutuncinka fa me mutuncin matasan samarin ne sana'a ce gaskiya hannaji sanyi a raina sakamakon wannan shawarar da kuka ban dan ɗazu kawai ina tafiya ne amma ban san yadda nake tafiya gaskiya na gode sosai malam ai magana ta gaskiya kenan na gode amfanin zaman tare a bawa juna shawara shine Allah ji dama na ba da na gode da wannan shawara da ba na gode sosai ka kwantar da hankalinka ba wallahi ka san yanzu sai ka ji hawan jini ya hauka kana karami tuntuni da ma sai mun fito a zahar ta babu da shikenan wallan mala aliyu to mal yawa godiya miki sai ni ma mala anda mala da balo a to kai din mauta zaka kenan baba ya bar sako dan dan dago a to ni kadai na ku bari kenan a to kai a to da balo to ga hannu na sai mu gaisa to sai an ji ba yawa kamar Habiba fa naga ta fita. Habiba dawo. Habiba ina zaki je? Kina ta san ki fita zaki yanzu gurin yaron nan zaki je ku haɗu ko? Ban hana ki zuwa gurinsa ba? Ba na hana ki haɗuwa da ke da shi ba? Ni fa baba iya yau ne zan haɗu da shi daga yau ba zan ƙara haɗuwa da shi ba. Habiba ki rufa kanki asiri. Magana me yasa kike mun haka ne? Magana dai na riga na yanki tana gama ta ko dan kin gaba ni na aife ki ba. Ko dan kin gaba ni na aife ki ba. Inda yadda na aifa a ciki na ne ai ba za ta mun haka ba. Ki sani daga ran da mahaifiyarki ta aife ki ta faɗi ta mutu. Nake ɗawainiya da ke har kawo yanzu. Da kiwo da wannan awakan da shi nake rike ku daga shi har mahaifinki. A jiki muke ci a jiki muke sha shine yanzu zaki watsa mun ƙasa a ido? Dan na zaba miki miji zan zaba miki abin da zai cutar da ke ne dan na zaba miki shi da ke ne ma ki watsa mun kasa a cikin ido ki watsa mun kasa a ido na ko dan kin gaba ni na aife ki ba ko dan kin gaba ni na aife ki ba Ya hakuri ba he kowa ya ji ba kuma ya wuce insha Allah in dai hakan zai faranta miki rai zan yi shikenan Allah miki albarka amin Allah miki albarka Ina wuni? Man tanko. Alhaji. Lafiya Lafiya ya gida. Alhamdulillah. Ayyuka. Da godiya fa. Ka fito ne? Ko na fito dan shan iska ne. Da yake ka san garin ga zafi ga wannan. Cikin akwai zafi kuma sai zama na kauyen na kuma dai ga shiga kamar sa. To ya za a yi abin dama zaman sai dai hakuri. Gaskiya ne tanko. Sai dai hakuri. Tanko ni ba na baku kudin aiki bane na ganka da rana haka kwatsa kwatsa. Alhaji dama wani abu ne yake dan tafi da ni. Na'am. Wato lokacin da Alhaji yake raye. Akwai wani dan alkawari da aka yi na wata yarinya tun tana karama. Wanda ya ce yana roƙon wannan yarinyar kanta da haɗa ta da ɗansa mana. Allah ubangiji ya kai lokacin kace abu dai kaman wasa aka yi shi
to aka waye gari yau kuma Allah ya kawo ka tunda Allah ya sa ka zo garin nan ya kamata yarinyar na da ba wata yarinya bane yar gidan Baba Ladi ne ka kuma idan aka yi haka an ƙara wa zumunci danko sosai domin ba don komai ba saboda a dinga tunawa da baya yawwa. To Tanko na ji jawabinka sosai da aniya kuma ba damuwa wannan ka ai duk abin da manya suka yi mu ba mu da wani inkari ba mu da kuma wani korafi abu ne mai kyau wannan kaga za a ƙara haɗa dankon zumunci kamar yadda aka faro shi tun farko ba damuwa inda wannan ne kam nagode sosai ba watan duk abin da kuka yi daidai ne yanzu ka je kawai duk yadda kuka yi zan neme ka daga baya sai in ji abin yake to shikenan Alhaji to madalla na barka lafiya ba damuwa ba damuwa to Alhaji shikenan ni zan to ba damuwa madalla na barka ne mai to madalla na barka ni wannan ni za su kawo wannan ƙauyen ko in kawo kaina ƙauyen nan su ce za su haɗa da 'yar ƙauyen nan ba damuwa ni na san me zan yi haɗa ni da ita mabuɗin wahala kwaɗayi. Uwar gida abin da ya sa da kira ki nan gurin ina so mu yi shawara da ke yanzu kina ga wannan ƙudurin da kika ƙudurta na wannan yarinyar kina ga bai zai zama mana matsala ba uwar gida da ke nake ai magana babu fashi tunda na riga na yi kudurin haka na yi shawarar kar a ɗauko abu muna so mu fita a kunya kuma ki zo ki jefa mu a kunya mu zo a dinga mana dariya kin ga idan muka haka ba mu kan mu adalci ba uwar gida ina so mu yi abin da za mu fita kunya insha Allah ma ba za a ji kunya ba ni ina so ma in tambaye ki ni me ya baki ma tukun kwarin gwiwan kudirar niyyar yin wannan hidimar ba tare da wani bincike da kike bukata na miki ba kike mai da hankali akan wani hidimar zan samu shi malam Tanko laki ji komai daga gare shi yawa malam Tanko ina wuni lafiya ba mun lafiya ba waladi na wuni lafiya ba mun lafiya lafiya kalau a yada zu shigowa na gida na ji tattaunawar ku da Alhaji to sai me kwantar da hankalinki Alhaji ya sa kadurorin nan gaba a hankali yana sayarwa yana kashe kudin to ni me ya shafe ni da sai da kadarorinsa kadarori kan ai nasa ne kwantar da hankalinki ni karuwa ce na zo da ita ba wani abu ba abu ne na karuwa da nake so ni ma ki karu ni ma na karu ina jin ka Allah ai shine abin da nake faɗa miki abu ne wanda za mu ci dukiya za ki karu na karu yanzu abin da za ki shirya yarinya ni kuma ta can zan san abin da zan yi a'a to ai wannan ka zo da magana ai irin ku nake so babansa shekara da shekaru in sha musu wahala in faɗi in tashi yanzu a zo a ce ban samu wani abu daga jikinsa ba ok shikenan ba damuwa inda yarinya ce na isa da ita kwantar da hankalinka insha Allah a ba komai ba balami ba damuwa na gode sai an jima to uwar gida na yadda kin fi ni dabara ni ko na fi ki iya cefa ne abin da nake gaya maka saboda haka bara in tayi masallaci sai na dawo to a dawo lafiya bismillah rahmanir rahim kaga dai zuwa ba lokaci insha Allah ku tafi nan da zan yi kamar yadda kuke mun addu'a Allah ubangiji ya bani sa'a dan zungure baba ubangiji Allah ya bada sa'an tafiya amin ya Allah baba ubangiji ya maka albarka insha Allah Allah ya saka je a dace amin ya Allah baba abokananka suna zuwa suna samun abun arziki suna zuwa suna aure haka ne baba suna hidima suna gini kai ka zo ka zanna kullun ina gaya maka amma abin da zamu ce dai
ubangiji Allah baka sa'an tafiya. Amin baba. Allah ya saka ta. Baba wa ubangiji ya maka albarka. Baba na ji daɗi. Na gode wannan addu'a da kake min mata da tar. Ni dama babban buri na fa ba wai na je ni samu kuɗin da zan yi aure ba a ano. Bukata ta shine in je in samu kuɗin da baba zan samu wani jari a hannuna in taimaka ma kaga kai ma baba yanzu jiki ya dan yi nauyi amma aka je aka dan samu to baban Allah da za a ji daɗi. A ce mu da addu'a baba. Godiya nake sosai baba. Amin amin baba. Na gode. Na gode baba. Yanzu ina abokin tafiyar naka? To baba abokin tafiya na dama Aliyu ne bari je dama shi zan je in samu yanzu mu tafi yana nan yana ta jira na. To mu je raka ka. To baba. Na gode sosai. Haka ne baba. Ah, baba, kaga ya can ma Aliyu yana ta sauri. Gashi na Aliyu ya taho? Lafiya kalau Lafiya kalau Aliyu. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Aliyu, tun da zan nake ta sauri ai zan je gun naka. Shine baba ya ce bari ta koma mu zo mu tafi. Ayya wallahi. Ai ina wanka nace to ni ma bari in tunkaro kai mu haɗu. Yanzu ni ba waya. To wallahi to baba mu za mu samu mu fita fa. To Aliyu, na'am. Za ku tafi? Wallahi. To Aliyu ni da yace mun tafiyar nan da kai ne. Sai ne farin ciki. Saboda ba dan kuma ba kai dama kana fita. Haka ne. Shi kuma wannan fitan shine na farko. Saboda ka san shanin rayuwa ya lalace. Haka ne. Akwai neman matan banza, akwai shaye-shaye, ka tafi ba waiwaye. Rana a tsaka ɗaya boka dawo da kai gida kaga abu bai yi ba. Dan Allah da Annabi gashi nan ne na danka maka shi amana. A kula kai kuma duk abin da zaka dinga waiwaya kana duba gida. Insha Allah baba, insha Allah baba. Ba kuma insha Allah ka ce ku. Allah mun gode sosai. Sa a fita sa. Godiya miki baba. Baba insha Allah yanzu in na samu wani je ko da war Aliyu mutum da shi yana da waya zan kira number ko mallan Hanza ma haɗa mu da kai a waya din insha Allah to mun gode baba mu gode mu gama hanya Aliyu mu je ko kada kar mi dare ka san trailer din ta gama lodi gaskiya to ka san in ba mu samu wuri ba dole sai a samu tsakani da To masha Allah Baba Ladi na ga dabbobi na ga kuma irin kokari da hazaƙa da kuka yi akan dabbobi kasantuwar tun kafin yanzu ma ina samun irin labarin kokarin da kuke akan dabbobi kiwo yayi kiwo yana yi na ji daɗi kuma na gode sosai Allah ya saka da alheri kuma ma buƙatar ma yanzu in karba bata taso ba tunda abu yana tafiya yadda ya kamata yayi a ce na bar muku so an ci gaba da kula da su sai dai in buƙatar a dan yi wani abu daga ciki za mu aiko a dan ɗaya ko biyu layye ne in wata kyauta ce in kuma wani amfanin mu ne ma ya tashi za mu zo mu karba sai a ci gaba da kokari a kula kuma na ga kokari da kuka yi sosai gaskiya Allah saka muku da alheri yawa na gode Habiba zo ta kawo musu abinci dan jira da Allah ba da abin ta kawo to adda wala ai mu yanzu tafiya ma za mu yi Alhaji ya kamata mu dan tunda tace ai bakon ka annabin ka ne wannan gaskiya ne tunda tace bari ta kawo abinci ai ya kamata ai hakuri a kawo mana yawa bakon ka ai annabin ka ne Alhaji mu ma ban kama ruwa ko za ka fita zan kama ruwa nan dawo wannan ka ga dango To assalamu alaikum. wa alaikum salam Habiba lafiya kala lafiya la Habiba Na ga abinci. to abinci kin kyauta na ya gode sosai to ki ma koma da ki hauta gurma ki zauna a ƙasa wai ga abinci kan iya abinci to yanzu abin da zai faru shine ki fara samun ruwan na sha in yi su dan kaɗan sai in fara cin abincin ko To na dan manta kofunan bari in je in dauko sai in sama ko? to ba damuwa Malam Tanko. Sakatare. An wuni lafiya? Lafiya kalau. Ya aiki. Alhamdulillah ya gida. Yammaci ne kenan. Wallahi ina dan taba yammaci wai kadan haka. Gaskiya ne. Yaushe ka dawo?
yanzu na dawo aka ce ma kana gona na ce bari zo same ka wallahi ga nan san na tafi na barka da maganan yar gidan Baba Ladin nan kwarin gaske annuwa zan hada ta da Alhaji kwarin hakiki ka san bana gari dawo na kenan wannan haka ne Alhaji ya tura Lagos kwarai zahirin kaiwa awakai haka ne hakika to shine ma ban wannan ba to kana ji ko ina jin ka dama batun maganan yarinya da muka yi na je na samu Alhaji har ma mun tattauna akan yarinya kare wata ma dai har ma na hada Alhaji da yarinya yawwa ai ka mun da dai sosai ka mun da dai sosai ai na ji dan gaskiya kai kokari sosai ka san ina so mu dan samu wani abu ma wannan kuma sanadiyar wannan yarinya saboda na ji ma ina baban sa aiki shekara 10 amma ban samu komai a wurin sa ba wannan haka ne to shine nake so ta hanyar wannan yarinya mu samu dukiya ma wadda dai zamu dan samu mu dan lallaba rayuwar abin nan to shine dama abin kamar yadda kake faɗa baka samu komai ba wannan hidimar dukkan mu ne ko ba gaskiya bane shi hidimar Alhaji haka muka yayi da babansa har Allah ya sa ya koma ga Allah babu wani abun da muka karu da ita kai din ma kenan to amma yanzu yadda Allah ubangiji ya rasu da wannan yarinyar muna da yakinin za mu samu wani abu kwarai da gaske za ma mu samu Allah ya ko tunda da dukiyarsa a gurin Baba Ladin to kaga kuma yana son yarta Allah ya hada abun wannan haka yake to wannan dukiya dai kaga an ba ta wannan hanyar ba za a ci wannan dukiyar ba wannan haka tunda Baba Ladin ta zama sirkarsa da ita da ni da kai duka sai mu hada baki to shikenan mu sai da za a yi mu dan mu dukiyar shine dai bayan da na zo ma da shi wato sakatare kanka yana ja bare da gaske gaskiya sakatare kanka ai ba zai ba to ba zan bari kai na murfi ba kuma gaskiya saboda muka zuba ido yaro wa babansa ya bar dukiyar mu babansa wahala a baya sai mu tashi a tutar babu wallahi wannan haka to shi yasa na tsaya tsayin daka kai ma na kamar wahala a baya wallahi wannan haka shi yasa na tsaya tsayin daka mu samu dai hada baki da ni da kai da Baba Ladin a sai da za a koya mu dukiya a bar yaro shi dai ne hauki ya bude lissafi na yayi wani yayi to babu laifi to madalla wannan ta gusi an jima to madalla to madalla bari dan karasa aikin nan nima Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Tanko. Dalladi. Na lafiya. Lafiya kalau. Ya hidima. Alhamdulillah ya gida. Masha Allah. Yanzu kake tafe? Wallahi kuwa. Ikon Allah. Dalladi. Na ga fa kamar a gonar ka ta ƙetaren nan masu dabbobin nan suna ma tari dan sun shigo. Wallahi na kamar suna maka tari. Ka san ba su da kirki. Ba su da kirki. Mu din ma ba mu shiga ta can mu gewaya dai sai an abu nan. To shikenan. To masha Allah. Ba mu shiga. Ni ho babu wani mutumin kamar ban yadda da shi ba ma. Kamar ba ni fa kamar mutumin banza nake ganin sa. Kana Allah gafara rufe mun baki. Ke ce dai mutuniyar banza. Wannan mutumin fa ko kina so ko ba kya so. Wannan abu sai an yi shi. To shikenan. Fita ne ki je ki mun wanke wanke. Abu
Wa to yanzu kin ga mun shigo. Naga kuma sai wani fufurgi cewa kike ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Nan wurin ai tamkar kina gida ne. Kwantar da hankalinki. Kai, ai ni ban gane wurin bane ba. Me yasa in fira zamu ba za mu je gidan mu can ba? To shikenan. Yanzu bari ai ya kyautu ko ruwa ne a cikin sha. Bari yanzu in zuba miki ruwa ki sha in yaso sai mu tafi gidan naku sai aje can ai hira. Habiba! Habiba! Na'am. Habiba! Lafiya kalau. Habiba ni jiya kan idan kika je har karfe 11 na dare baki dawo ba. Ai ni ne. A faɗa maka aikenta na yi. Na gaya maka aiki. Kin ga aikin ta kika yi? Ba mu har karfe 11. 11 fa na dare ba. Eh mana. To shikenan. Ka ai na san inda take. Kin san da take go? To shikenan. Allah tabbata da alkhairi. Amin ya Allah. Uwar gida, da a zamaninmu idan aka ba da yarinya akwai su alibidi ne, su kafin rumfa, su kawaye su taro amarya ta yi musu wani tare bere mere da. To yanzu yaron yanzu ka ɗauko mara wani tare biye wani kawance wani waye waye ai haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwar gida, lafiya ko Habiba ta fito a guje a ɗakin nan? Wa sani rai. Ikon Allah. Uwar gida kaman fa amai naga tana yi fa. Amai kuma? Bari je to na duba. To ki je ki duba. Bismillah. To, lafiya? Me ya faru? Me Aliyu ya miki? Yau ne ban na shiga uku na me ya faru? Me ya miki inna lillahi Aliyu? Me Aliyu ya miki? Uwar gida dakata, uwar gida. Ina zuwa. Uwar gida dakata. Tun ga abin da yake ga miki tun farko. Ba ki da laifin komai uwar jatumar ki ta daura miki gindi. Ina ji abin da kuke kikkitsawa saboda na san ƙarya fure take wallahi tallahi ba ta aya. Karshen irin abin da yake tsorace mara gahi na irin ta uwar gida. Yanzu me gari yawa ya irin wannan. Ko inna ilaihi raji'una. Ina Aliyu na same shi. Inna ilaihi raji'una. Ba Aliyu ba ko baban Aliyu ina ki ga ma da same shi. Ni ina ne. Ina Aliyu. To ni wannan sai kira nake gaba ɗaya wayan. Assalamu alaikum. Alhaji. Tanko. Na wuni. Ya na ganka ka a firgice. Wallahi Alhaji abin ne dai ni Alhaji yake faruwa ne. Kamar yaya? Me ya faru kuwa? Malam Bango na gani ya tafo da shi da a dauko hayan wani ma da tabare a hannunsu. Manyan Malam Bango da na sani. Malam Bango wanda ka sani. Ya dauko hayan wani? Sosai ma. Tabare. Tabare. Bango da na sani na. Shi dai. To me faru? To wallahi Alhaji ban sani ni dai Alhaji kai ta kanka. Ni dai na kana ji ko? Ina jin ka. Na dauko ka haya. Kaga yaron da ya mun walakancin nan wanda ake cewa Alhaji. Naji idan ka same shi kafin na iso
kai filet da shi na baje shi in baka baje shi ba kai zan baje da ina To baje. ai ni yanzu baka ji ba yanda fa nake ji a raina haka ina ga kai ma baka ji Allah in aka ji ma ba zan iya tuntura da mu tafi mu je mu Allah ba mu sa'a inna lillahi ai ga su can mata wannan mutumin yadda na gansu malam tanko ɗaya mana malam tanko inna lillahi tab ai ga su can kai ka ga ina ga shi da bango ka ga shi ka bi shi dan ubanka ka ya fi ka gudu ne dan ubanka Mabuɗin wahala kwaɗayi. Mabuɗin wahala kwaɗayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhun masoya masu kallo yan uwa da abokan arziki. Kamar kullum ni naku SP Gamawa mai kamfanin SP Production nake wannan bidiyo domin na miƙa godiya ta mai ɗimbin yawa a gare ku bisa jajircewar ku wajen bibiyar fina-finanmu. Mun gode Allah ya saka. Za a iya ganin mun ɗauki dogon lokaci ba tare da kawo muku fim batun bayan fim ɗinmu wato series fim ɗinmu wato Kyan Tafiya. Sakamakon wasu dalilai mutane masu tambaya masu kiran waya masu tambayar masu zuwa ofis ɗinmu da kansu to gaskiya a takaicen takaitawa wannan fim ɗin ba za a ci gaba da shi ba mun dakata iya haka sai dai kuma za mu karga kawo musu wasu fina-finan masu gajeren zango wanda za su ke karewa 1 and 2 insha Allah za mu ci gaba da kawo muku waɗannan fina-finan da fatan za ku ci gaba da kallon fina-finanmu da kuma ba mu haɗin kai mun gode sai kuma wanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa a wannan kamfani namu muna maraba da mu marubuci ne kai kana da labarai za mu iya ma siyan labarin kai dan ya kwanta mana kai jarumi ne za ka iya zuwa ka cika fam ke jaruma ce ko kuma duk wani baiwa da kake da a layin fim ko waka za ka iya zuwa za mu kuma karɓe ka hannu biyu domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gudu tare mu tsira tare sannan kuma muna karɓar tallace-tallace a har kullum muna tana muku a farashi mai rahusa kuɗin biyan ɗaukar kawai mutum zai biya za a je a ɗaukar nansa kuma insha Allah za a sa masa shi a cikin fim domin neman ƙarin bayani ga namban wayan mu wanda za ka same mu a WhatsApp kar ka manta a yi subscribing a YouTube channel ɗinmu SP Gamawa TV za a iya samun mu a Facebook, Instagram, TikTok SP Gamawa mun gode sosai Allah ya bar zumunci